Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanyar haka ne kawai za a kasance da sabon shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode masu sauraro. Sojoji sun kashe babban kwamandan Boko Haram da wasu mutum 19 yayin arangamar. Sojojin Najeriya sun kashe babban kwamandan Boko Haram Mudu Sulum a garin Lambowa na ƙaramar hukumar Kaga ta jihar Borno. Sojojin sun je da jirgin yaƙi ne suka maɓoyar ISWAP ɗin ruwan bama-bamai. Sulum na daga cikin waɗanda suka shiga gaba-gaba a kisan Abubakar Shekau. Hakan ya tayarwa da ƙungiyar ISWAP hankali domin ganin kisan babban kwamandan da suke ji da shi. Rundunar sojin Najeriya ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai ta ga kawo ƙarshen bayan Boko Haram da ƙungiyar ISWAP gaba ɗaya. Ya fatanmu ya hayu ya ƙayyimu ya badi a samawati wal ardu ka ƙara zaunar mana da ƙasarmu da jihar arewacin Najeriya baki ɗaya lafiya. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha muna so ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanyar haka ne kawai za ka kasance da sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kar ka manta ka kasance da Hausa.